min fan ma kai inda wani ku sun nan fa yanzu ni yanzu ba tsoron kowa ma nan sai Allah ha bafiya ma hada kwana ko barin ci gudun waro wanki sai mu hada daki dan uban ba ke ce mu hada kwana ba an dake ki don zan hada daki bari Thank you.